Kun shirya? Wancan bangaren ne 7, na tsakiya chap, na gefen daman ku kuma malt. Yanzu suna tsakiya chap kuke. Kun shirya? 7. Wacce takalminta ya tsini da yawa za ta iya yi ke shari. To, an yi gwaji, yanzu za a fara cirewa. Kun shirya? Chap. To har ila yau an ba ku dama. Chap. 7. Chap. Malt. Chap. Malt. Chap. Chap. 7. Chap. 7. Chap. Malt. Chap. 7. Mutane biyu sun fita. Kun shirya? Chap. Malt. Chap. Malt. Chap. Chap. Seven. Ku shirya da kyau. Chap. Malt. Chap. Ka fita. Chap. Malt. Chap. 7. Chap. 7. Ta yi slow. Ki je a rubuta sunanki. To yayi. Duk wanda ya jinkiri ya fita. Dan haka ku kasance a ankare. Za a fara. Malt. Ya kamata ce wannan ya fita. Amma har ila yau ba wani dama bayan wannan. Chap. Malt. Guda biyu sun fita. Kula da kyau. Kun shirya? Malt. Ai da yawa sun fita. Ai da yawa kun fita. Ai ba Ya muna ɗauka da mun play ni ba da kai. Ba gaskiya. Ba. Idan aka cire su jefin zai kare, don haka bara a yi musu afuwa. Chap. 7. Guda biyu sun fita. 7. Chap. Malt. 7. Chap. 7. Chap. 7. 7.